Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Update. Sunana Hamza. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku gano lambobi nawa aka yi linkin da NIN ɗinku da single cut. Ma'ana in kana amfani da MTN ko kana amfani da Airtel ko kuma duk wani kalar layi da kake amfani da shi, yadda za ku gano lambobin da aka yi linkin da NIN ɗinku shine abu na farko da za ku danna star 996 sai ku danna hash. Kamar yadda kuke gani zai nuno ma option, sai ka shiga lamba 4 sai ka danna lamba 4. In kun shiga lamba 4 zai nuno maku view numbers linked to NIN, lamba 2 kenan, sai ku shiga lamba 2 kamar yadda kuke gani. Already za su tura ma a cikin SMS ɗinka kamar yadda kuke gani. Za ka koma baya ka shiga cikin sakonninka, za ka ga sun turo ma lambobin da aka yi linkin da NIN ɗinka. Wa'annan su ne lambobin da aka yi linkin da NIN ɗina. Kun ga ainihin linkin lambobi guda 5 da NIN ɗina. To in kana son ka cire za ka iya magana a comment, sannan ka kuma manta da ku yi following ɗinmu, sannan ku yi sharing ɗin bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana.